Okay. Yeah. Rapis kuban guri zan yi aro makaɗin zan ɗauka in gangaro baitin zan tsara shi kamar taro ba ni kiɗa ko si in gangaro na ci ado na ɗauro zanzaro su kawai yan mata da awarwaro na ta nike bana yin hantaro domin da Allah na yo dogaro shine ke mina har in yunkuro duk mabiya na sai fa ku gangaro su makiya ma aje su a kwararo yaya za su yi tunda na ankaro gana a mota na bar su a dankaro na yi masi nisa har na gangaro na zama ki gudu nike sa gudu ko yan giwa ma baya gudu garar san elman nirin na kudu to Ismaila sai a rage gudu gayu ku ankara kar da ku tunzira na zama jirgi bana yin jira yau tafiyar na dauro dan mara zani gari kuma dole na ankara gaye ka tashi ka daina zaman bara hozili dage bar faman jira roki ubangiji zaka yi nasara wai sun ce waka ta gambara na gode Allah bana yaudara inda rabo mai nema bai bara yan mata da samari mahaddara sai mu guje soyayyar yaudara ni ma nata na ankara zafin so ya sani ina kira ta tafi ta bar ni ba ta jira amma ba zan ce ba yaudara domin da Allah ni na dogara shi ne ke mini baiwar kirkira mai duniya wanda ya yi watan tara dubun basira rabbi da damini fage na waka in zama shakira hetisi ya zaɓi na gagara sannu mu je gaye ba damuwa in ka so ka kiran dan garuwa sarkin hassada na zama kainuwa kai zagani ungu saman ruwa mu da kuɗi kwai tarin shakuwa gashi masoya ba sa raguwa kai kullum sai tarin damuwa zaka tina baka da mantuwa girman kanka ya ja maka dan uwa kai ka rena sana'ar garuwa ne mun halakta zame maka garkuwa inda kiɗa ko babu karaurawa ku mai ne laki in maku sabuwa sannan kunni ko maku gaisuwa lilo lilo yara ku sha ruwa ku shagalin ku ba wata damuwa ni kuma in ta buga maku sabuwa yan biwa ya ce ba damuwa ne tafiya ta asanni kamar ruwa kun ga ashe ya zan mana garkuwa soyayyar mu tana daɗa karuwa rabbi da ɗa mana tarin shakuwa duka masoya na har yan uwa na ta ina miƙo maku gaisuwa